Hello viewers, this video clip you are about to watch is not to fame anymore. Rather, it's to encourage the new CP in Kano for a relentless effort in fighting drug abuse in Kano City. Stay tuned. Kai shekara goma ba gama primary school ba, alhaji akwai matsala. Kai shekara 20 ba gama secondary school ba, akwai matsala. Kai shekara 30 ba gama university ba, akwai matsala. To primary din ma sun je sai dai su sha kwaya su dawo. Duk inda ka je ba karatu, ba ilimi. Duk inda ka je kwaya, yaro kwaya. Baba kwaya, maza kwaya, mata kwaya, namiji maza kwaya, mata kwaya, yaro kwaya. To alhamdulillah mun kai wata ɗaya ko wata biyu muna wannan aikin. Mun kama kusan guda 100 da wanda muka kai kotu da wanda muka tura su NDLEA ga sunan bil adadi ratata.